inda na arzanka mata sai da kuka na za a yi zanka mata na gade gidan kudi yau ma aminu kurɗan ne zanka alfazazi mai kiɗa na ne zanka lokuta karawa lokaci na mai shi ne zanka na can haka ku girgiza ku taka mai zanka kuke buri zanga kan kukur dan ga aminu ba na kin kare zanga bai wudiri sallah akan tsari zanga ga zikiri maganin duhun kabari zanga ya kuri da wannan laidar kwarai ba zanga yeah.